ina rantse muku da wanda raina yake hannunsa, haka wata rana, ranar tashin kiyama zaka ga ashe duk abin da ake faɗan nan gaskiya ne. Fa hadha yawmul ba'th, ga tashin kiyama yau ne ashe ma. Wallahi yanda aka tsinkayi shekara ta 2000 ta zo, ana jira kamar ba za ta zo ba, ta zo yanzu ta wuce. Wallahi haka za a yi tashin kiyama, ta fi tabbas sama da shekara ta 2000 da ta wuce. Domin shekara ta 2000 dan adam ne ya sa masa suna shekara ta 2000, amma tashin kiyama Allah ne ya sa sunan kuma ya ce sai an yi. Allah kuwa wa man asdaqu min Allahi haditha. Wallahi tashin kiyama gaskiya ne kuma sai an yi tare da kowa daga cikinmu da ni da ku. Akan wannan ranar ne Allah ya ce ku yi wa kanku lissafi akan me kuka tanadar domin gobe. Tashin kiyama gobe ne. Kowa ya gane ma'anar gobe? Shi yasa Allah ya ce wani an ce gobe zai ce to ai wasu sun mutu tun shekara 1000 har yanzu gobe ba ta yi ba. Ni ma ta yi ai ba gobe zan mutu ba, za a ƙara gaba. To sai yaushe goben zai yi? Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah ce kuna gani kamar da nisa, ba nisa, kusa take. Wallahi tashin kiyama ta kusa. wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib. Allah ce iqtarabati sa'a, tashin kiyama ya kusa. Saboda haka shi yasa Allah ya ce da mu ku ji tsoron Allah kuma ku yi nazari akan me kuka shirya don gobe.